kamar kwankwasa kofa nake ji. Ba kama bane. Na shiga uku, mata ta ce. Kai baka ce ba za ta dawo ba. Gashi ta dawo. Na shiga uku, wayo Allah. Wayo Allah. Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ki yadda da wannan saurayin antin. Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace kai saboda akwai matsala ba na son ƴaƴan kasiran nan su jefa ma cikin wahala. Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention. Baby ba na gaya miki ba a Ingila nake buga ball mana a Real Madrid ba lallai kika fa an rubuta sunana ba kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna zaki ga an sa kama binga. Hello yawu kana ina ne saboda Allah shinkafa da wake na yake ka tafi nan mai dile Me haka me wani mai dile to ku gaggauta rabuwa da shi wannan ba masoyin gaskiya bane. Yoto ko bata da kyau ai daurewa za ka daure ka cije irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa bane. ALOLO International at it again with a timely web series thriller Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo. Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimaki rayuwa ta Firiti. Dan ya Rasul Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu. Haka na faduwar haka a shaida ma baka so gana musgonin shiga zafi ya kashe ni. Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are? Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka hada soyayya tsakanina da ita sai kanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai. Ai ban taba sanin cewa kai munafiki bane sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne. Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne. Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye? Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series. Ke karama mana kunya bai kamata a ci na biye miki ba amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke ba kuma laifinki bane. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya da ni to wallahi karki manta sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba. Jama'a dan Allah ku gaya wa Hanan idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi idan kika ce zaki da ni wallahi sai na lalata ki lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba. Kul ki nasu ki tattara kanki guri daya ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace bakin rijiya ba wajen wasan yaro bane. To tunda harkar ta fara bada wuta wallahi yanzu muka fara. Dama ni yarinya tunda naga ta fara soyayya da masu bautar gashi wallahi ni jiki na yi sanyi na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya. What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package. In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matukar wahala. Mu jingine wannan maganar ni wani abun daban. Dakata ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya saboda ka ina son ka ban ansa a yanzu nan. Abinda na gaya miki shine amsa ko ki yadda ko kar ki yadda abinda kunnen ke ji miki shine amsa ba zan aikata ba ban zama bani ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki. Ka saurari abin da zai biyo baya. Sabon Salo web series directed by Sheikh Isa ALOLO. Subhanallah sannu Hanan ni kika mara? BBC. Na? Ina rakwada din da kuka yi da Alhaji kunna mata. Ni wajen tasowa ma ina ji na dan na ya gudu. Malam aka ce ka kunna da Allah can aji. To tarkon alƙali. Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube.
babbar tawaga, babbar tawaga. Haba Alhaji, kana kallon matsalar da ke faruwa a cikin gidan nan kuwa? Kana kallon 'yan sanda suka zo suka tafi da ɗanka, amma baka iya taɓuka komi ba? Da me kike so ne? So ki in hana kama shi? 'Yan jarida su ta yawo da shi a ce na hana doka ta aikin ta kan ɗana? To idan ka hana doka ta aiki akan ɗanka laifi ne? Mutane nawa ne a ƙasar nan da basu kai ka matsayi ba, basu kai ka komi ba, amma hukuma bata isa ta taɓa 'ya'yayensu ba. Ni fa ɗan siyasa ne. Dole ne in kiyaye dukkan abin da zai taɓa kimata. Amma tun fari kana kallo suka zo suka kama shi. Ko menene Faruk yayi bai kamata a ce 'yan sanda su zo har ƙofar gidanka su tafi da shi ba. To idan kuma ni na bada order a kama shi ba. Ta yaya za ka ba da izini a zo a kama shi? So da akwai abin da nake so in cimmawa idan bayan an kama shi. Ban fahimce ka ba. Ta yaya yake fahimce ni? Wanda lissafi na ne ba lissafin ki ba. Lissafi ne irin namu na 'yan siyasa. To yi min bayani ta yadda zan fahimta. Ramlat, kwanana sun zo ƙarshe. Me ke faruwa ne Jabir? Ramlat, babu lokacin da zan tsaya ɓata lokaci wajen yi miki bayani. Ya kamata ki gaggauta ki bar garin nan. To amma ka sha gaya min cewa ba za ka mutu yanzu ba. Ramlat kenan, ni waye da zan ce ba zan mutu yanzu ba. Ina so ki san wani abu fa Ramlat. Rayuwar nan ba a hannuna take ba. Ko ba haka bane, kuma duk lokacin tafiya ta in ta yi dole ne sai na mutu. Saboda haka abin da nake so da ki Ramlat, ki san abin da kike ciki, saboda idan bana nan za ki sha wahala. To amma suwaye suke yunkurin kawo ƙarshen rayuwanka? Ramlat, suwaye suke yunkurin kawo ƙarshen rayuwata sun fi ƙarfin ki, ni ma sun fi ƙarfi na. Saboda haka abin da nake so da ki ya kamata mu fuskanci menene a gabanmu. Jabir kenan. Me yasa kake tunanin ba zan iya ja da su ba?
Jabir, na san me yasa kake so na. Saboda na farko ina da kyau. Apart from kyau kuma, ni ma kiraci. Ina da makirci kala-kala da zan iya kullawa. So ina so kawai in san su wane ne su. Gaskiya ne Ramlat, amma kin gane nan wajen bai mun ba. Joint ne ban yadda da shi ba, ya kamata mu ban nan wajen. In ya so in akwai bayanin da kike so in miki sai in daura miki daga inda muka tsaya. Kin fahimta? Ranka ya daɗe. Wa, Duguja. Yaya, tun da kai nake jira in ji. Akwai labari? Ranka ya daɗe, baki na cike ke da labarai kala-kala. Yanzu haka Jabir yana can join da shi da budurwar shi. Good! Yes! Yanzu na ji magana. Ai dama na gaya muku. Tun da aka gano cewa Jabir ba shi da gurin zama sai wannan join din, na san ba yadda za a ce budurwarsa da yake so ya ta ba ta binsa wannan gurin. Gaskiya. No. Well done Duguja, well done. Amma ka san me nake so da kai? Aiki bai kare ba. Za ka koma ka je ka zauna, amma ka tabbatar ba su ganka ba. Ka ci gaba da zama har sai ka tabbatar da sun tashi duk inda suka bi, ka bi su har sai ka gano min ina ne maɓoyarsu. Wannan shine aikin da zan baka yanzu. Babu matsala wannan ranka ya daɗe. Wato ba ni da wani buri face a yanzu na gano ne ina ne mazaunan wannan yarinyar. Domin wannan yarinyar ba ƙaramin hatsari ba ce a tattare da rayuwata. Domin idan har akwai wannan flash ɗin da ke ɗauke da bayanan sirrika na a hannunta, ba da za a yi mu kawar da Jabir. Gaskiya. Ni kuma buri na yanzu Jabir ya kauce. Amma idan muka kau da Jabir ba tare da mun karɓi flash a hannunta ba, to tana jin labari za ta ɗauki wasiyar da ya mata cewa ta tattara 'yan jarida ta ba su wannan flash din. Kaga me aka yi? Gaskiya ka. An ɓata 10 bata gyaru ba, a daɗe ana abu rana ɗaya yarinya ta abin nan ɗinsu. Abin da nake so da kai kenan. Ba damuwa insha Allah. Duk yadda za a yi, dole ne mu ɗauki mataki a kanta. Ka gano ina take zaune, sannan sai mu ɗau mataki a kanta. Idan yarinyar nan kuma ta ƙi ba da haɗin kai, bayan mun gama da Jabir, to kar a ɗaga mata ƙafa, ita ma aika da ita inda aka aika Jabir. Kaga shi kenan mun yadda ƙwallon mangwaro mun huta da kuɗi. Kaji abin da ba man nake so a zo kenan. Ba na son a yi wasa. Hakan ma za a yi ranka. Ka same shi can su ƙari ta soyayya su. Join din nan akwai abin sanyi. Ina buƙatar ɗan kuɗi ranka daɗe a ɗan mun transfer. Wai me yasa kai kamar ciki kake? Baka ake amma baka godiya. Jiya da daddare fa na aika ma da kada. Me kai da su? Wajo ko ka ajiye? Giya kake sha? Na san dai ɗan abin da ka ko da ke me laifi ba abin da ba zai aikata ba, amma ni dai ba zan bayar ba. In za ka kai, idan ba za ka yi ba za a ji a hakuri. Ya fuddi na anan yake, ya zan yi ranka ya daɗe. Ai abun nan fuddi na anan yake. Suka kawai kana tafiya kawa fulawar da ta yi ruwa, motsi kaɗan kawai a baka kuɗi, motsi kaɗan kawai a baka kuɗi. In ban da kana min aiki, me zai haɗa ni da kai? ji dai baka da wata matsala ko? Akai abin da nake bukata ina son a gyara min wancan gurin saboda zafi na damuna. A'a ka samu damuwa. Ai tuntuni dama da na leka wajen na gani
kawai sai naga ya dace kawai a zo a gyara ma. Yanzu haka maganar da nake maka suna kan hanya, suna nan zuwa. Ba inda zan je sai na tabbatar da na tsaya an gyara maka komai saboda jin daɗinka. Sannan ina buƙatar wayoyina da laptop ɗina Apple. Babu damuwa. Na gaya maka in dai ina nan, as far as I'm concerned, baka da matsala. Yanzu ma tukunna me zaka ci? Idan aka kawo min wayata da shi zan yi odan abin da nake so na ci, a kawo min har inda nake. To shikenan. Ba damuwa. Yes. Faruk ne yake da visitor a waje. Yanzu haka? Waye? Baƙona ne, na san da zuwan shi. Okay, baƙonka ne? Ah, to shikenan ba damuwa. Kaga, je ka ce mai ya shigo. Okay sir. Je ka kira shi ya zo. Ni na fi son ka natsu, ka kwantar da hankalinka. Duk abin da kake nema na jin daɗi, zan yi ƙoƙari in tabbatar da an aiwatar maka da shi a nan wajen. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Ina gajiya. Shikenan DPO, idan ina buƙatar wani abu zan sanar da kai. Wallahi baka da matsala. Just let me know, baka da matsala. Ko me kake bukata na jin daɗi, zan tabbatar da an aiwatar maka da shi. Ka zama very comfortable. Ka fahimta? Faruk, me ya kawo ka nan? Ai na yi mamaki da wai na ji an ce wai police sun je har gida sun kama ka. Kai banza ne, wannan duk tsarin dadi ne. Ina son za mu fita an jima da kai. Za mu je mu aiwatar da abin da ya dawo da mu nan. Da fatan ka shirya kayan aiki. Kayan aiki ai ba matsalan mu bane. Suna nan, suna jira. Kwana bakwan da zamu kullun sai mun shiga wajen duwatsun nan. Kai baka tsoro ne? Kai matsoraci ne. Ni dinnan da kake gani ko ni kadai aka bari na rayu a cikin hotel din nan zan rayu. Wallahi uga ban taba aikata hakan ba sai jiya. Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakin sa har zuwa gobe da safe. To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan karamin abu. To in banda abinki menene abin tsoro? Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan. Tafiya ce ta kama su domin isar da kudurin rayuwarsu sai dai a inda gizo ke sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara shin menene kaddarar kuma da kike na ta faru a bace kwana bakwai kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas tunda ba mu ga gawarsa ba akwai hadari sosai a cikin wannan al'amarin musamman ma tunda an tsinci rigarsa dauke da jini a jikinta kaca-kaca. Kwana bakwai kamfanin Amat Entertainment ka dauki nan ka muku wannan kata shirin mai suna Kwana Bakwai. To in bakin namu yana cikin mu waye shi? Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu. Ba a ga gawar a wani yanzu sai mun fara bincikawa mun fara ganin gawar a wani sannan sai mu dubi ina gawar Amira. Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa. Kwana bakwai daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana bakwai. Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal. Ina Awwal yake da Allah ko gawo Awwal ne kai nuna mana. Kama fi sansa da kansu ko ka rike ni eh? Kwana bakwai.
kwana 7 za ta kai ka tabaruka, kwana 7 za ta kai ka inda baka je ba, kwana 7 a nan gurin ya tsaya, kwana 7 a nan dandar yadda kwana 7. Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya? Kwana 7. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Daniya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana 7. Jabir, ɗauka na tafi kenan ba zan dawo ba. Eh? Kafi kowa sani, ba ni ya fare bi komai kankantarsa. Faru, na san baka san ni bane. Ban taba ma mutum laifi na ce ya haƙuri ba, don haka ba zan fara a kanka ba. Wallahi duk abin da za ka yi sai dai ka yi, amma ba zan baka haƙuri ba. Ashe ka san ni. Nan za ka haraba. Nan nake so ka saka alburushin kaji. Yahe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibat. Babu matsala. Na gode. Duguja. Ranka da lafiya? Akwai matsala. Wai yanzu ka san wanda aka yi mun? Labari ake gaya mun an ga Faruku yana ta yawon neman Jabir? To ranka da Faruku din da yake kulle ta zai fito yana neman Jabir. Ka cika da wata magana banza. Yanzu menene mafi muhimmanci a tattare da mu yadda ya fito? Ba fa shine mafi muhimmanci ba. Mafi muhimmanci shine hanyar da zamu mu nemi yadda zamu dakatar da Faruku da kar ya kashe Jabir. Idan Faruku ya kashe Jabir, yarinyar nan za ta dauka mu muka kashe shi, sai ta tona mun asiri. Kakka da maran kai dade. In dai wannan ne, yanzu nan an gama. Ba maganar an gama ba. Kai ka san me nake so da kai ne? Gane ranka. Ana magana kana ta abu. Duk yadda za a yi ka je ka san yadda za a yi ka ceci Jabir, kar ka bari Faruku ya kashe shi. An gama ranka. Idan ka bari Faruku ya kashe shi, shikenan asiri na ya tono. Wannan yar iskar yarinyar da ya bawa ajiye takaddun sirri na da duk wani sirri na da abu, za ta zato ni na kashe shi. Ba na son a wannan gabar Jabir ya mutu. Idan ya mutu, kashi na ya bushe. An gama. In dai maganar nan ce an gama. An gama, ranka ya kwanta, ranka ya daɗe. Zaman ka muke, in ka shiga matsala ai mu ne a matsala. Kada ka magana ta ka gabatar da aiki ba surutu ba. Sai ka bari wannan yan bana bakon ta tona mun asiri. Daga wannan masifa sai waccan masifa. Ban gaba da Jabir ba, Faruku ya zo. Ban gama da Faruku ko Jabir ba, ga wannan yan bana bakon ta sani a gaba. Kewa ce ce. Ban san me ke tsakanin ki shi. Soyayya ce ko kuma halacci, amma ki sani cewa duk irin halaccin da kika yi masa, nayi masa abinda baki masa ba, sannan kuma ya ci amana ta. Halacci da soyayya abubuwa ne da ake ba da su ba dan a dawo da su. Ban damu ba, idan kika ci gaba da tsayawa a gabana, zan kashe ki. Shi ma zan kashe shi. Ina son Jabir, kuma a shirye nake in mutu da shi in kuma rayu da shi. Ba za ka kashe ta ba, ba zai kashe ki ba. Ni na ma laifi, ni za ka kashe. Dan Alhaji ka gama da su, bata mana time kake yi. Ba zai gama da mu ba. Tunda kun zaɓi a matsayin hakan ba zai sa da ba sai ka Ka hulu! Hulu jabu! Sanin ko ni waye ba zai taba ma amfani ba. Ka bi su, ka tabbatar ba su sha ba. Wannan dalilin yasa zan kashe ka.
sannan kuma babu dalilin da zai sa ba zan kashe Jabir ba. Na daɗe ina jin irin wannan barazanar amma a kaina ba za ta taɓa tasiri ba. Ka gani ko? Tun da ka sa 'yan sanda suka zo suka tafi da Faruk, baka cikin kwanciyar hankali, yanayin ka ya canza, kana cikin damuwa. Ba wai lalle hakan ne yasa ba, abubuwa da dama za su iya faruwa wanda za su saka ni fishi ko tashin hankali ko wani firgici, ba wai saboda an kama Faruk bane, ba haka bane. Duk a abin da kake yi babu abin da ya kai Faruk muhimmanci a wajenka, saboda shi kadai ne abin da ka mallaka a rayuwanka. Ba wani abu ne zai faru ga Faruk ko da an kama shi, amma har da akwai wani abu da zai faru da shi kawai baya wuce gurin kwana da aka canja masa, amma cikin kwanciyar hankali yake da jin daɗi. Amma gaskiya kamata ka sa a gaggauta sakin Faruk, saboda mu ma nan muna da bukatan ganin shi. Zan yi tunani akan haka. Ya kamata. Ka zo ka tsaya abu me ake ciki? Ranka ya daɗe. Jabir ya tsere da wannan masoyiyar tashi. Good. Sai aka yi yaya kuma? Yawwa, shi kuma Faruk ranka ya daɗe mun sha damba da shi, mun gwabzi da shi. Kai yaron nan ƙuru ne. Ba da ban na mai ta maza ba, wallahi da ban kai labari ba. Dan da ƙyar na sha. Na yi tsammanin haka. Hakan zai iya faruwa, amma babu komai. At least bukatun mu ta biya. Ko ba haka ba? Gaskiya. Yanzu abin da nake so da kai shine, ina so mu mai da hankali wajen ganin ya za a yi mu yi kokari mu kwato waɗannan bayanan sirrin namu a hannun Jabir da budurwarsa. Wannan shine abin da nake so mu mai da hankali akai. To ranka ya daɗe shi kansa Faruk din fa kokarin hada su fa ya kashe su fa da Jabir din da ita yarinyar, saboda ta tsaya a gabansa tana cewa sai dai ya kashe su gaba ɗaya. Ba haka bane. Faruku ba shi da matsala da Ramlat. Matsalarsa da rigimarsa da Jabir ne. Ko da an bar su ba abin da zai mata. Ranka ya daɗe wannan magana da ka ji na faɗa ma tabbaci ce a gare ni. Da idona na ga ta riƙe bindiga ka tana cewa sai dai ya kashe su gaba ɗaya da shi da ita. Na kukan kura na riƙe shi. Na ce su gudu na buge bindigar. Ka tabbatar da cewa Faruku a ƙoƙarin ɗaukar fansan da yake yi ya yi ikirarin cewa zai iya haɗawa da Ramlat a ƙoƙarin ɗaukar fansa ya kawar da Jabir? Wallahi tallahi. Ai da ka sani baka shiga tsakaninsu ba. Ai inda ka ji wannan abun ai akwai abin da ake kira collateral damage. Shikenan ka ga da mun huta. Ai da ka bari Faruku ya gama da Jabir da Ramlat din shikenan mun huta asirin mu a rufe. Ranka ya daɗe umarninka kawai nake nema. Dan in dai baka bani umarni ba ban san ta inda kuma za a dora wani abin da ba umarninka ba. Wannan magana tabbaci nake faɗa ma, ido na da ido na ga yana kokarin kashe su gaba ɗaya ma. Ban san ya aka ka samu kanka a matsayin mai irin wannan aikin ba. Duk yadda aka kai goyon kaka ne. Ranka ya daɗe. Kana talk amma kana dan daba, kana ikirarin ana saka kana aikin ta'addanci, amma wani abin da ya kamata kai sai ka ce sai ka jira an baka umarni fa na baka ka je kai wasu abubuwan. Ai akwai abin da ake dadawa. To ai ranka ya daɗe ni ban san wani kudirin da yake zuciyarka ba, shi sa ban aiwatar da komai ba. Duk da haka ba za mu yi ƙasa a guya ba, ba za mu yi sake ba. Abin da ya kamata mu assasa a yanzu shine mu ɗora mu tabbatar cewa a duk lokacin da Faruku ya kuma ritsa Jabir yana tare da Ramlat da ita da Jabir din duk ya aika su lahira. Gaskiya ne. Ka gane? Ina son abin da nake so ka fahimta. Wannan abu ranka ya daɗe wallahi jikina gaba ɗaya ciwo yake saboda mun yi artabu da shi. Yanzu haka ma so nake yin treatment din jikina a asibiti. Ina buƙatar kuɗi a wurin ka ranka ya daɗe saboda in samu in je yi treatment din jikina. Fine. Zan baka kuɗi domin ka yi aikin kuɗi. Zan ma kirawo likita ya zo har gida ya duba ka. In allura ce a yi maka, amma dama zan baka kuɗi. Ina fatan ka fahimce ni. A yi haƙuri, kaka gaji da ni. Ni kaina ina da kyakkyawan treatment ɗin da ya kamata in wa kaina bayan na likitan. Ranka ya daɗe. Na ajiye abin nan mutane dole ne ma in dinga bibiya.
in ka bani farin ciki ni ma can nake zuwa in abin ai hakuri da mu ai hakuri da mu ai hakuri da mu. Anya ko wannan anya wanda ma kana mun aiki ai kai kanka da na aika ka dan wani lokacin in kai wani abin kamar in shaƙe ka nake shi. Amma detective. Yes sir. Ya kamata a ce mun samu wani cikakken bayani akan Jabir. Bai kamata a ce an ɗauki wannan tsawon lokaci ba wani labari akan shi ba. Ranka ya daɗe, kama Jabir ba zai warware mana wannan kes ɗin ba. Ni abin da nake so in gaya maka shine mu bar shi ya ci gaba da hulɗa da mutanen da suke sa shi yake wannan aika-aika. A hankali za mu iya gano su waye suke sa shi. To ai kama shin ne shine zai iya ba mu damar matsa shi domin a tatso cikakkun bayanai game da al'amarin da kake bayani a kai. Haka ne ranka ya daɗe. Ya kamata mu san wa yake wa aiki. Ya kamata mu san me yasa ya kashe Labiba. Kuma ya kamata mu san me hujjarsu na sa shi ya kashe ta ma. Wannan abu ne da ya kamata mu sani. Amma babu komai sa. In dai ba barin garin nan yayi ba, na maka alkawari ka bani 24 hours zan kamo Jabir zan kawo maka shi. Idan har kana ganin hakan ya yiwu kuma shine mafita a gare mu, shikenan, you can do it. Thank you sir. Yeah. Na barka lafiya sa. Ba matsala. Ya kamar kun kusa kofa nake ji. Ba kama bane. Na shiga uku mata ta ce. Kai baka ce ba za ta dawo ba. Gashi ta dawo. Na shiga uku wayo Allah. Wayo Allah. Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ki yarda da wannan saurayin antin. Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace kai saboda akwai matsala ba na son ƴaƴan kasiran nan su jefa ma cikin wahala. Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention. Baby ba na gaya miki ba a Ingila nake buga ball mana a Real Madrid ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna zaki ga an sa kama binga. Hello yawu. Kana ina ne saboda Allah shinkafa da wake na yake ka ta tafi nan mai dile ne haka. Me wani mai dile? To ku gaggauta rabuwa da shi wannan ba masoyin gaskiya bane. Yoto ko ba ta da kyau ai daurewa za ka yi ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa bane. ALOLO International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo. Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimaki rayuwa ta Firiti. Dan ya Rasul Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu. Haka na faduwar haka? A shaida ma baka so. Gana musgonin shiga zafi ya kashe ni. Bari shiga. Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are? Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai kanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai. Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki bane sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne. Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne. Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan. Zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye? Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series. Ke karama mana kunya. Bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki bane. TikTok
TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya da ni. To wallahi karki manta sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba. Jama'a dan Allah ku gaya wa Hanan idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba. Kul ki nasu ki tattara kanki guri daya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace. Bakin rijiya ba wajen wasan yaro bane. To tunda harkar ta fara bada wuta, wallahi yanzu muka fara. Dama ni yarinya nan tunda naga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na yi sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya. What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package. In amince miki akan wannan maganar, abu ne wanda yake da matukar wahala. Mu jingine wannan maganar, ni wani abun da ba. Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai. Kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda ka ina son ka ban ansa a yanzu nan. Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda, ko kar ki yadda, abinda kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bani ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba. Ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki. Ka saurari abin da zai biyo baya. Sabon Salo web series directed by Ashek Isa ALOLO. Subhanallah, sannu. Hanan, ni kika mara? BBC. Na? Ina rakwada din da kuka yi da Alhaji kunna mata. Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu. Malam aka ce ka kunna da Allah can aji. To, tarkon alƙali. Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube. Alhaji. Ina jinki. Hajiya Kaltume ta zo ɗazu. Okay. To ta zo min da kokenta tana cikin matsananciyar damuwa game da ɗanta. Me yake damunta? Kasan tana da yaro custom. To a wurin aikinsu sai shi aka kai shi boda. To an shigo da shinkafa sai suka karɓa wa'inda suka ɗan fi shi a wajen. To dai da magana ya tashi sai aka bar shi da laifin. To daga ƙarshe dai an kore shi kuma shi kaɗai yake taimaka mata da 'yan uwanci. Okay. To shine ta zo take faɗa mata ce dan Allah ai maka magana ya za a yi. Akan wani ɗan ƙaramin zunubin aka kore shi? To haka dai suka ce. To mu me yasa ba za a kore mu ba? Mu da muke aikata manyan zunubai. To ai ku manya ne jan wuya ne ku kun riga kun kunawa zai taɓa ku. Sai talaka wanda yake neman abincin da zai kai bakinsa. Bari in kira controller din. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa bako da ɗan gari sai ta shigowa. Dama akan maganar kes ɗin Faruk ne ɗan gidan Alhaji Lawan Inuwa. Da maganar kes kuma. Ina ce Faruk ya riga ya shigo hannun mu to kuma me kake so a yi? Yana hannun musa. Amma bai kamata mu bashi wata kula ta musamman ba. Ya kamata a ce yanzu mun tura yaran nan kotu ba sun san yadda za su yi da shi. Well, ka riga ka san kotu ba sa aiki kuma kafin su dawo aiki sai next week. Ai ta zo gidan sauki sa. Ko mu ba da belinsa ko kuma mu cike takardu kawai mu tura shi prison. Wannan shine abin da ya dace. Ba fa mu da wani kokwarin hujja da take nuna cewa lalle Faruk shine ya kashe Kairat. Ba mu da hujja. Amma ba su san dalilin abin da ya sa saboda kana da personal grudges against wannan yaron da mahaifin shi ya sa kake taking things personal with you ba. With due respect sir, ni fa an turo ni ne garin nan akan aikin nan. Kuma akan jami'i na musamman amma ba zan samu goyon baya ba to me amfanin zuwa na nan kuma magana personal grudges me grudges ina da Faruk ni grudges ina akan criminals kuma Faruk criminal ne ya kamata mu treat din shi as criminal. Look here detective, duk wani haɗin kai da goyon baya station ɗina ta baka. Hasali ma ni da kaina
na tura ka ka je har gidan uban yaran nan kai arrestin din shi ka zo da shi. Then what else? What do you want? A hukunta shi kamar criminal sa. Shine abin da nake bukata. Anyway, shikenan. Zan yi bincike a kai. Ka bar ni in bi abubuwan a hankali. Amma yalla bai kaga a binciken. Look here, detective. Can you please excuse me and face your work? Yes, sir. I'm very sorry. Go ahead. Nonsense. Wasting my time like a cabbage. Abin da nake so na sani Jabir shine me yasa Faruk yake neman rayuwanka bayan kuma a kwanakin baya kai aminin shi ne? Ni ba aminin Faruk ba ne. Ina ma Honorable CD aikin sa Honorable CD to shi nake ma aiki. Honorable CD shine ya sa ni in kulla abokantaka da Faruk saboda yana son in dinga ɗiban wa'insu bayanan sirri daga wajen Faruk. Kin san Faruk baya jin magana saboda yana son wa'annan bayanan sirrin ya yi amfani da su domin duk duniya ba wanda ya tsaya mai a gaba kamar baban Faruk wato Alhaji Inuwa. To idan na fahimce ka shi kanshi Honorable CD din yana neman rayuwanka? Yana neman rayuwata ne saboda kin san ya saka ni aiki. Da ya saka ni aiki kuma na je garin yin aikin sai aka samu matsala sai 'yan sanda suka kama ni. So yana tsoron kar 'yan sanda su matsa ni. Kin fahimta in faɗi wani sirri na shi ne yasa aka je police station aka ɗauko ni wanda ni kuma na yi alkawari in za su rayar ta yi na in mutu wallahi ba zan tona mai asiri ba don na ɗauke shi uba mai gida amma bai gane haka ba. To amma idan na fahimce ka me yasa wanda ya kubuto da kai a gurin 'yan sanda zai koma yana bibiyar rayuwanka? Kamar yadda na gaya miki a baya ya dawo ne ya kubuto da ni saboda ai in aka kai ni kotu a wajen 'yan sanda maybe magana ta fito kin ga yana kare mutuncinsa ni kuma lokacin da ya zo yana kokarin kashe ni sai na tabbatar masa da cewa ni fa ba mahaukaci ba ne. Kin fahimta ina da wa'insu bayanan sirri da flash a hannunki wanda idan an kashe ni kika ji bana nan za ki tona asirinsa a social media da sauran kafafen yada labarai da wajen 'yan sanda da DSS. Shi kuma hakan da ya ji muryarki ya tabbatar da gaske ne sai ya tsorata sai yake neman kin kashe ni yanzu kuma kare ne yake kokarin yi a wajen Faruk. Wato shi kanshi mutuncinsa yake karewa saboda abinda na fahimta shine in har ka mutu yanzu su kansu sun san cewa babu abin da zai hana ban ɗauki wannan sirrin nasu na kaiwa 'yan sanda da 'yan jarida ba. Saboda lokacin da ya sa aka kubutar da ni ya je zai kashe ni kuma wayar da muka yi da ke na sa a speaker cewa na nuna masa da cewa komai yana hannunki so kin ga duk lokacin da ya kashe ni ya san cewa ki ba abin da zai hana ki kai wannan wajen 'yan sanda da 'yan jaridu shi kuma ba wani sanin ke ba. Anyways na ji daɗi don ko babu komai yanzu makiya ɗaya muke hari wato Faruk. Haka ne Faruk ne kaɗai matsala amma kuma Faruk kin kula ai yaro ne kawai matsalar shi ne ba zai taɓa iya yin abu shi ɗaya ba ne kin fahimta ai. Shi ma ba matsala ba ne za mu ji da shi. Ta yaya?